Sanin kai waye shi ke baka damar iya rayuwarka. Da biri ya san shi biri ne, da babu abin da zai kai shi ruwa. Da yana can saman bishiya yana wasan shi. Haka zalika, da kada ta san ita kada ce, da babu abin da zai kai ta saman tsauni. Da tana can cikin ruwa tana ninkaya da 'yan uwanta. A cikin jarabawar rayuwa, an gwamutsa mu da masu lamirai mabambanta da nama a matsayin 'yan uwanmu, abokanmu, danginmu da 'yan cikin al'ummarmu. Haka zalika kuma, a cikin farfajiyar da ba lallai daidai da lamirinmu ba ce, ta yi kanwar ka lamirin tsuntsaye ne da ita, ma'ana ita 'yar farfajiyar samaniya ce, kai kuma lamirin kada ne da kai, ma'ana kai dan farfajiyar ruwa ne. Jarabawar ku anan ita ce, kowa ya gano shi waye sannan ya cimma matsayi da nasarorinsa bisa lamiri da farfajiyarsa, kuma hallau ya iya zama da wanda sabanin hakan ne a tattare da shi, ba tare da kyara ko neman sai ya mai shi mai irin lamiri da farfajiyarsa ba. Wannan ita ce babbar jarabawar rayuwa ga mai fahimta. Ko ka san cewa duk shaguwar mu da mage hakan baya sa ta zama mutum ko mu zama mage. Hakan baya halatta mata duk wani abincin mu ma baya halatta mana duk nata. Hasali ma wasu abinciccikan da muke so kuma suke kara mana lafiya sukan zamar wa mage guba, kamar su albasa, tafarnuwa, cakuleti da sauransu. Ba lallai irin zaɓin rayuwar da yayi wa yayanka ko babanka kyakkyawan tasiri ba kai ma yayi maka. Kowa nasararsa ta dogara ne da zubin lamirinsa da farfajiyarsa, wanda wannan nauyinsa ne ya gano. Don haka ba karantar mutane bane makasudin ka dan uwa, bar sa idanunka akan mutane. Karantar kanka shine almuhim. Jama'a ta, dan noma da saka da jima da dinki sune wasu abubuwan da aka fi sanin mu da su. Hakan bai haramta maka shiga wasu fannonin da ba waɗannan ba. Muddin ba za ka cutar da kanka ko waninka ba laifi bane. Don haka kada ka bari a toshe maka kwakwalwa da ra'ayi mara ma'ana kuma maras kan gado. Duk wanda zai jera kada da zaki da giwa da kifi da shirwa sannan ya ware jarabawa guda ɗaya ya ce da wannan jarabawar zai tantance su a gane waye gwani, to yayi rashin adalci. Domin idan ta hawa bishiya ce an zalunci kifi da kada, idan ta shiga ruwa ce an zalunci shirwa da giwa da zaki da dai sauransu. Gasar birai ta kare a tsakanin birai, haka ta tsuntsaye da dai sauransu. Kada al'umma ta tursasa ka akan zama abin da kai ba shi bane. Ka gano kanka, ka sanar da al'umma kai waye, kuma ga ta yadda zaka hidimta mata. Ba ita ce za ta ce kai kaza bane kuma dole sai ta kaza zaka hidimta mata. Da fatan karatun ya fita, wannan shine